Barka da zuwa tashar Face Hausa 24 TV, tashar al'umma. Labarai da sa daga ƙasar jamhuriyar Nijar. Masu raro dai barkanmu da warhaka, barkanmu da samun kasancewa da ku a cikin labaranmu na yamma, wanda za mu kawo muku wasu al'amura da ke shirin faruwa a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗin, a dangane da wasu al'amura na alkhairi da suka faru a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗin. Masu raro dai sai dai a ce alhamdulillah, Abdurrahman Chani ya saki tsohon hambararren shugaban ƙasa na jamhuriyar Nijar ɗin, watakan Muhammad Bazoum, wanda sai dai a ce alhamdulillah. Ina masu mu 'yan Nijar, mutane ƙasha na Nijar, ba ma iya na Nijar ba, duk dai mutanen Afirka na faɗin duniya ga baki ɗaya, da muna fatan za ku taya mu farin ciki. An saki shugaban ƙasa hambararre kuwa Muhammad Bazoum a jamhuriyar Nijar ɗin, biyo bayan ana tattaunawa da shi domin a tattambaye sa akan wasu al'amura da yake ganin za su faru a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗin, domin kuma kaɗe tarzoma da ake jin tsoro kai ya tayar a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗin. Amma masu raro kan maka a wannan cikakken bidiyon da muna fatan za ka daure ka dangala alamar subscribing, sannan sai ka dangala mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun cikakkun rahotannin labaran namu da ya kai tsaye da zarar mun dura. Wannan kaɗan kenan daga cikin kanin rahotannin da muka kawo muku. Masu raro sai ku bi mu cikin labari na gaba domin sanin ko me aka tattauna da Muhammad Bazoum tare da Abdurrahman Chani, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Masu raro Allah ya samu dace.